su bayi ba a umarce su da komi ba face su bauta ma Allah, sannan kuma su tsantsanta bautar gare shi shi kaɗai. Kun ga a cikin ayar abu biyu ne aka ce ba a umarce su da komi ba face su bauta ma Allah, akwai wani abu wanda shi ne bautar, sannan sai aka ce mukhlisina lahuddin, sannan kuma wannan bautar da za su yi su tsantsanta ta ga Allah shi kaɗai. Kaga ko da ka yi bautar in ba ka yi ta ga Allah kaɗai ba to ba ta da amfani gare ka, sawa'un bauta ce wadda Allah ne ake yi mawa kai tsaye tsakaninka da shi kamar sallah, azumi, karatun alƙur'ani, duka wannan kun ga babu wata wasiɗa, babu wani tsakani da bawa da ubangijinsa, kai tsaye in kai sallah ka yi ma Allah ne, ko kuma ya zama ibadu ne wanda Allah ya shar'anta wasu ne za a yi mawa sai ya ba da lada, kamar sadaka, kyauta, taimakon gajiyayyu da sauransu. Kun ga ba wai Allah ɗin ne za ka yi mawa ba, wani ne za ka taimaka shi kuma Allah sai ya ba ka lada. To duk biyun ana son bawa in zai yi kada ya nufaci komi ko kowa da nau'in ibadun nan guda biyu face abin da yake hannun Allah na lada da kuma gafara. Wannan shi ne kuɓutar ɗan adam, in ko har ɗan adam bai haka ba to ba shakka zai kasance cikin masu asara ta ayyukansu, sai ya tafi lahira yana tsammanin ya yi sadaka, ya yi kyauta, ya yi sallah, ya yi azumi da sauransu, ya je ya tarar da babu komi domin ya yi shirka da Allah a yayin waɗannan ayyuka, wato ba ya yi su ba ne don Allah kaɗai. Haka nan mun karanta wani hadisi wanda yake bayani kan cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala sau tari ma ya fi kallon zuciyar bawa a yayin ibada ko aikace-aikace na ibada sama da abin da bawan ya aikata da gaɓɓai. Wato yanzu idan mutum ya yi sallah to Allah ya fi kallon zuciyar shi sama da zahirin sallar da ake gani yana yi ya duƙa ya tashi. Haka idan mutum ya bayar da kyauta ko sadaka Allah ya fi kallon zuciyar shi dangane da wannan aiki da ya sama da abin da za a ga ya bayar ɗin. Wato idan zuciyar ta ƙunshi alheri Allah yake son ya burge da wannan ibada da ya yi to sai Allah ya karɓa. Idan kuma har zuciyar abin da ke cikinta ya saɓa da abin da aka gani a zahiri ya aikata to Allah sai ya watsar da wannan aiki. To shi yasa akwai buƙata ta musamman ga musulmi su tsantsanta aikace-aikacensu na ibada ga Allah, musamman a wannan zamani da muke ciki wanda son a burge da a nemi suna suka yi yawa, wanda har aikace-aikacen ibadar wadda tsakaninka ne da Allah fa kai tsaye, amma mutane suna ƙoƙarin su ɓata waɗannan aikace-aikace ta hanyar riya da kuma ƙoƙarin burge mutane da su. Balantana kuma ayyuka na gine-ginen masallatai da islamiyyu da sayen alƙur'anai da makamantansu, musamman wannan zamani na kafafen sadarwa na zamani wanda dandanan sai ka ga dukkan wani alheri ko aikin alherin da ya kamata a ce mutum ma ya ɓoye don ya samu ladar shi cikakka da kanshi zai sa a watsa shi, a watsa ma duniya ga abin da ya yi saboda su yaba mashi ko makamantan haka. Babu shakka wannan duka abubuwa ne na fitintunun zamani da ya kamata a ce musulmi sun bi a hankali don kada su zurma da su. Waɗannan abubuwa suna da alheri amma kuma ta waɗannan fuskoki kam suna cutar da al'ummar musulmi. Allah ta'ala ya dacar da mu. Wannan hadisi da muka karanta ya yi bayani yadda Allah ya fi kallon ayyukan zuciya masu kyau sama da aikin gaɓɓai, inda ya ambaci wasu mutane guda 7 waɗanda Allah zai sanya su a cikin inuwa al'arshi radda babu wata inuwa sai ita. Kun ga idan muka duba waɗannan mutane da ayyukansu za mu ga ikhlasi ne duk ya kai su ga haka, wato yin aikin don Allah ba wai zahirin aikin da suka aikata ba, kasancewar aikin sun yi shi don Allah.